dan ja baya a dan ja baya godiya muke ana sauka da alkhairi ana shiga yawa dan banza yaro guda ido ka sha kallo ba da Allah mazajen fis komanda janar kayi garkuwa ka huta Allah ya kara lafiya babani ne kayi garkuwa ka huta to a buɗa wani ba da Allah a buɗa wani ba jama'a dan kara hakuri fa kai tsaye da dan kira kun akwai alhaji komanda kuma tuwaisi magazi ɗan kuwa muna masa barka da zuwa wannan taro namu mai albarka jama'a ko ba a so kuma ba a tabbatar da harkar tsaro ake minti biyu kawai lokacin sallah na ƙara tahowa. Adalla abu da wani bayan sai kallo da Allah gashi ana noma da wuta la ilaha illallah. Ni ba ta kai abu da wani bayan sai kallo inda ake noma da wuta gashi ana noma kai gashi ana noma gashi ana noma da wuta. Allah abu da wani bayan sai kallo. To a wani sai nuna bazin tasa shi ma gashi na gashi na shi ma zai nuna tasa bazin tasa. Allah dan maza da bayan sai kallo. Kallo gashi ya daga kwai sama muna kallon ikon Allah ya daga kwai sama gashi na dai muna kallon ikon Allah wani a cikin kwanye awon allurai ga Allah dara yanzu a gurguje zai gabatar mana da sunan komanda da 2IC ku ci gaba da 2IC1 da 2IC2 idan ya gabatar sai su daga hannu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da sunan Allah nake kaddamar da komanda na motar soja shine Sadiq Ismail. Komanda Sadiq Ismail ka daga hannu. Yawwa